To, bismillah. Sunana Sadiq Sani Sadiq, ɗaya daga cikin jaruman fina-finan Hausa na Kano. To, dangane da wannan tuhuma da ake maka har aka kai ka kotu ake kuma buƙatar ka a kotu na cewar an baka kuɗi kai wani aiki kuma baka yi ba, shin ya zancen yake? Maganar kai ni kotu ban ma san an kai ni kotu ba sai daga jiya da wani ɗan jarida ya kira ni yake cewa an kawo labarai su buga a gidan rediyon su na Freedom cewa wani producer ya bani kuɗi shi aiki kuma ban yi aikin ba. So daga nan ne na san cewa wai kotu tana nema na ashe har ta bada umarni kuma wai a kamo ni. Na ji kawai kaman kotun ma har an kai wai sammaci ko an turo maka sammaci bai shiga hannunka ba ne? Bai shiga hannuna ba kuma babu wanda ya kira ni a waya ya ce min kotu tana nema na ko kuma ya min text cewa kotu tana nema na ko kuma aka kawo sammaci gida, babu ɗaya da aka yi min daga ciki. Kawai dai na ji sammaci wai a gurin wani ɗan jarida. So shine kawai abin da na ji kenan. To shin shi wannan producer da yake cewa ya baka kuɗi ka yi aiki shin da gasken ya baka? To shi wanda yake kirarin cewa ya kai ni kotun yanzu haka wallahi idan na gan shi ma ni ba zan iya gane shi ba. Ban ma san shi ba. Da only thing dai da na sani shine a shekarun baya can kamar shekaru 5 ko 4 da suka wuce akwai Abdulaziz Dan Small wani daga cikin producers din sun zo sun kama aiki da shi wani yaro ana ce mishi Maharas da kuma wani yaro ina jin kamar Dan Azare ne. Ina ga shi ne asalin mai aikin. So muka yi magana da su suka bani part payment na 100,000 akan idan an gama za su cika min sauran kuɗin. Na saka musu date ɗin aikin muka zo a ranar da za a yi aikin. A ranar da za a yi aikin sai shi Abdulaziz Dan Small ya kira ni ce min aikin nan ba zai yiwu ba. Saboda sun samu wani matsala producer yana da matsala na kuɗi aikin ba zai yiwu ba. A daga aikin. Ce okay to babu damuwa. Muka daga aikin na sake sa wani daddin. Bayan na sake sa daddin a ranar da aka zo za a yi aikin ba su kira ni ba sai ni ne da na fito daga gida sai na kira Abdulaziz Dan Small na ce